A yau zan nuna muku yadda na juya hotona zuwa animation mai magana irin na Pixel. Na san kun sha ganin wasu masu ƙirƙira suna amfani da irin wannan salon, amma Anas na son a yau ya nuna muku dabara guda 5 na yin irin wannan cikin sauƙi. Matakai guda 3 kawai za ku yi amfani da su a wannan salo ta hanyar amfani da ChatGPT da CapCut. Idan kun shirya, let's go! Mataki na farko, shiga ChatGPT, ka zaɓi hoton da kake so ka yi amfani da shi, sannan ka saka rubutu da ake buƙata wato prompt. Duba comment ko bayanin bidiyo za ka samu rubutun a can. Yakan ɗauki AI lokaci kafin ya gama samar da hoton. Idan ya gama sai ka sauke hoton, wannan zai kai ka zuwa mataki na biyu. Za ka ɗauki sautin abin da kake so ka faɗa. Idan ka gama, aje file ɗin muryar taka, sannan ka buɗe CapCut, danna All Tools, sai ka zaɓi AI Dialogue Scene. A ƙarƙashin AI tool, sai ka zaɓi hoton da ka sauke daga ChatGPT sannan ka saka sautin da ka ɗauka. Ka lura wannan fasali na CapCut yana ba da damar sakanni ne na sakan 12 kawai. Don haka idan saƙonka ya fi haka tsawo, sai ka raba shi kashi-kashi, daga nan ka danna Generate. Idan ya gama, za ka samu irin wannan animation ɗin. Shi kenan fa, sai ka tura wa abokanka ko wani naka su amfana.